Nakulle da Mukulli, harshe da haƙori mata ne da maburji. Bashir Jamalai yana nan, wuce diji yana nan, Sunoman Hausa ganga, a lissafin kiɗa takun gaba ne takun dawa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro da kura kowa na da mafari. Bashir diji na nema sani na ci gaba tafi mata ce da mayafi na kulle da makulle harshe da haƙori mata ne da maburji. Bashir Jamalai yana nan, wuce diji yana nan, Sunoman Hausa ganga, a lissafin kiɗa takun gaba ne takun dawa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro da kura kowa na da mafari. Kowa na da mafari. Kai yaro iya Allahnka sarki ke da madoki ke maza duba madubi. Mata ce da yawan sura ko kuma ke da ma'auni to ƙwarya ta ƙwarya in ta jingina kan dutse ta kauce wa mafari. Ku ji zancen nan ƙarya ba ta da annuri saura na ta da kwamburi mu motar da muke turi in ta tashi tana turi yanzu za ta faɗa zo na kulle da makulle harshe da haƙori mata ne da maburji. Bashir Jamalai yana nan, wuce diji yana nan, Sunoman Hausa ganga, a lissafin kiɗa takun gaba ne takun dawa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro da kura kowa na da mafari. Bashir baikin mutane ya saba da makwabta ne, Bashir mai taimaka ne ya buɗa wa mutane ne, Bashir yan duk mutane ya duba wa iyaye ne, yana sa masu sunai ya tattaka mataki ya dace da mafarki ya inganta makwanci. To Bashir ɗan maluma hirar ka ake har Saudiya har nan gaba zai kai babiya. Inga ta wada inga zuma shafin gaba to sai mai karatu na kulle da makulle harshe da haƙori mata ne da maburji. Bashir Jamalai yana nan, wuce diji yana nan, Sunoman Hausa ganga, a lissafin kiɗa takun gaba ne takun dawa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro da kura kowa na da mafari. Mai daɗin zance mai murya kwance shi ɗan malam ne jikan malam ne, mai san Allah ne mai san kawa ne mai addini ne mai kishin jama'a ne. Yaro gwadi baban ka baban za shi gwada abin kai, yaro gwadi yayan ka yayan za shi gwada abin kai, kai nuna abokan ka abokan sai su gwada abin kai. Yayanmu yana sallah bai bata wa mutane ba bai cuta wa makwabta ba. Bashir jama'ar sashi zance ne na mutanen Zaria su ne suka samai maliya bangon talaka a wani duniya. Na ɗauki kiɗi na ne a baitin da na ji mai kafi a zan kai wa makwabta na sabalele. Na kulle da makulle harshe da haƙori mata ne da maburji. Bashir Jamalai yana nan, wuce diji yana nan, Sunoman Hausa ganga, a lissafin kiɗa takun gaba ne takun dawa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro da kura kowa na da mafari. Bashir Jamalai ne masa dijin jama'a dijin ƙasa. Edi da rabo tun farko ka sami yabo ka samu ta karɓi rabo.
Allah ya mudi cikin sanyi an kan ka tabo turawa sun ce ayaba maka kaga maza kai dan daka ka zama turmin shalaka kaga kudi ka daukaka kaga matoshe barraka tafiya yan duka bashir jama kyautar mai duka kai ka fito kofar daka al'umma sun ce duka gwamnan gobe a bar maka Allah shi zai haka kaga maza ta firgita Kaduna da kewayen ko kun ji kiɗan gwamnan gobe bashir jama mai takarda mai biya allo mai rubutu Kaduna da kewayen ta zai zama zamanin karatu ana dai takarda sai ta bi allo sai ta wasa ana nan mai karatu sai kaga ya sauke izinsa a bar mu da masu zancen damfar nima mun mutanen kedi Kaduna da kewayen ko kun ji kiɗan gwamnan gobe bashir jamu mai takarda mai biya allo mai rubutu Kaduna da kewayen ta zai zama zamanin karatu Naziru da ke kiɗa ne yaga mutane masu zane Allah ne ke mutane su ko mutane su tukwane idan har yaudara ne ba mu cikin cutar mutanen kedi Kaduna da kewayen jikinan gwamnan gobe bashir jamu mai takarda mai biya allo mai rubutu Kaduna da kewayen ta zai zama zamanin karatu bashir jamu mai mutane mai hikima ajiyar mutanen kedi Allah ya samu dace amin